sai ba abin suna gimbiya muradina da sannu kin sace min raina ni matasa hijabi a daina sagele bai yi tsari ba rashin hijabi shi ya sani nake ta bin matar wuri amma san ba ta mini jayayya ba san ki ya shige mani raina ai zuciya ba zai ki faɗa ba budurwakin safita ne suran jikin ki bai boye ba ashe matar wani ne ina ta binta ban ganewa na kira ta zan mata kalma har mata na ta yayyanga ta yi ado tana jujjuyawa ta sanya koriyar riga a zuciya ina sakar zuciya ya zana samu shiga ashe yangar ta banza ce kura aka yi wa daurin guga kai kana son matanka sai ka bar ta sha su ne ko aikin malam ta ɗauke ka sha maza take wa ado ko mijinta sha to in miji kike wa ado karki sa a mai an sha ta zamani kwalliyar ki ɗakin ki idan kina sarautan tsauta to ki wa angonki karki barci yayyo tagumi har ma yana tsaki dan naji malamai na cewa biyayyar ki aljannanki na gani ina so gyalanki bai hana in furta ba kin kula ne kin cuce ni auren ki bai riba kin so ki tsandama ni cikin halaka ilahu rabbi bai yarje ba to kai miji ina neman toba domin gare ta ban gane mallaka agun kuma tar aure ka sani kana da haƙi a rayuwa ta farnin aure domin kuɗin ta ya ruɗe ka har ma kana ganin kamo zuciyar ku bai faɗi daidai ba karyan tika tiki ta kare